Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ku rarraba emails ɗinku, messages da ake turo muku a emails ɗinku into different sections. Kun san ana receiving messages da yawa, especially idan ka yi subscribing, ka shiga website da yawa, ka yi subscribing, ka je wurare da yawa, ka yi subscribing da email ɗinka, so za ka riƙa receiving emails da yawa. So da farko kana da buƙatar ka zo inbox ɗinka, kamar da kuke gani ga ni nan a inbox ɗina na email ɗina. So daga nan sai ka zo nan inda aka sa level, sai ka taɓa shi, za ka ga wannan plus icon ɗin, sai ka rubuta wannan. Za mu raba wannan message ɗin da za su riƙa shigo min a cikin Gmail ɗina, zan raba su kashi uku. Akwai waiting response, zan yi follow up, sannan kuma zan yi to read. So idan ka tashi za ka taɓa wannan level ɗin nan, sai ka taɓa wannan plus icon ɗin. So kamar yadda kuke gani gashi na taɓa plus icon nan, zan rubuta waiting response. So idan ka tashi kana da buƙatar wannan bracket ɗin da zan sanya, kamar yadda na yi shi haka za ku bar shi. In kun lura wannan bracket ɗin ne na sanya, so wannan character ɗin kana da buƙatar ku sa su, sai ku sa create level. So kamar yadda kuke gani na yi creating, so zan ƙara sa level na biyu, shi ma zan sanya mashi, misali zan sa mashi to read, ko kuma zan sa mashi follow up. Zan sa create, sai in yi na uku, sai in sa mashi to read. Shi ma sai in sa create. So kamar yadda kuke gani na yi creating levels guda uku. Ga awaiting response, ga follow up, ga to read. So idan na tashi next, abin da zan yi shine zan sa musu color, zan latsa wannan three dots ɗin da ke gefen shi, sai in je inda aka sa color, sai in ɗauki color ɗin. Misali wannan zan sa mishi yellow, sannan kuma sai in zo sai in sa ma sauran su ma color. So na riga na gama sa musu colors. Next abin da zan yi, zan je settings. Idan ka zo settings sai ka yi scrolling, kun ga abin ya kusa kai ƙasa, sai ka yi selecting nan inda aka sa multiple inboxes ɗin nan. So na yi selecting multiple inboxes, zan ƙara scrolling kaɗan. Sai in latsa customize. So the first one da zan yi, zan cire wannan star ɗin, zan cire draft ɗin nan. To zan fara na farko in yi editing, saboda zan yi using da shi. Abin da za ka rubuta shine za ka rubuta level, sai ka sa column, sai ka sa wannan bracket ɗin, sai ka sa awaiting response. Yana da muhimmanci ku kula da wannan characters ɗin da ake sanya, saboda Gmail ya fahimci me kuke nufi. Daga nan zan ƙara ɗaukar wannan awaiting response ɗin, zan yi copying ɗin shi, sai in zo nan in sa inda aka sa section name ɗin. So haka duk za mu yi sauran, mu sa to follow up, sannan kuma mu sa to read. Follow up to read, wurin follow up zan sa level, sai in sa column, sai in sa wannan bracket ɗin, sai in sa follow up. Sannan kuma zan yi copying, sai in sanya shi. Ku kula da spelling ɗin da nake, in kun kula nan da na sa hyphen, yanzu na cire shi nan wurin awaiting response. So nan ma na ukun shi ma haka zan yi shi. So idan za ku fahimta, duk na gama ciccike sauran. Waɗannan guda biyun na riga na sa su dama already suna a settings ɗina, so na maida su yanda suke. Amma dai waɗannan ukun na farko, section 1, 2 and 3, su ne za ku ba ma muhimmanci.
So zan yi scrolling kaɗan sai in duba settings ɗin. Nan zan duba abin da kaɗai zan canza shine wannan multiple inbox position ɗin inda nake so ya kasance, saboda haka zan sa shi sama daga gefe. In kana so kana iya sa shi sama wurin inda aka sa position, inda aka sanya a Gmail ɗinka in ka shiga ka san akwai inda aka sa profession da social ko su kana iya ka bar shi a nan wurin. Kana so kuma kana iya ka maida shi right watakan daga gefe kenan. Sabida haka sai kai scrolling kaɗai sai ka sanya save changes. So kamar yadda kuke gani na yi saving ga kuma su nan sun fito, in kun yi lura ga su nan sun fito, follow up ga text ga wannan. Wannan in za ku lura a waiting list ɗin kamar hada bracket ɗin ya fito, so saboda haka zan koma in gyara bracket ɗin. So kamar yadda kuke gani ga position ɗin nan na maida su a gefe. Daga nan gefe, sabida haka duk sanda messages ɗina suka taso za su shiga nan wurin, amma kafin nan muna da buƙatar mu yi canjin wani settings. To masha Allah, yanzu da muke da wa'innan levels ɗin ga su nan a gefe, idan kana so ka yi adding wani level, misali an tuturo maka messages ko emails da yawa baka da lokacin da za ka karanta, let's say sai kai scrolling ka gano email ɗin da kake so ka karanta daga baya. Misali in an ce ka karanta kana da buƙatar misali ka ba da reply ɗin wannan email ɗin, ko kuma ka karanta shi daga baya sai ka taɓa shi ka latsa right click daga system ɗinka. Idan ka latsa right click sai ka nemo inda aka sa label as, sai ka zo nan sai ka sa kai selecting awaiting response, ko kuma za mu karanta shi daga baya zan yi selecting to read sai in yi applying. So ina applying ya dawo nan wurin kenan. So haka duk za ka bi, misali sai ka an ƙara turo maka emails kuma akwai wani wanda kake so ka follow up ka yi replying ɗin shi, amma ba yanzu za ka yi replying ba don kar ya zo ya shishshige cikin wasu emails ɗin baka gan shi ba, ko ka dai yi missing important abu da ya kamata ka yi replying. To sabida haka sai ka bi a hankali sai ka duba, ko kuma kana ganin ya shigo sai ka shigo inbox ɗinka sai ka latsa right click, ko kuma misali in ka latsa shi ka buɗa ka karanta ka ga ka yi wannan ina da buƙatar in yi follow up ɗin shi, maybe zan yi reply daga baya, sai ka latsa ga abun inda aka sa labels sai ka zo sai ka latsa follow up, ko kuma awaiting response. Ka bar shi awaiting response saboda yana da buƙatar misali ka responding email ɗin. So kuma misali idan duka dai ka zo ka yi adding kowanne wanda kake da buƙata, ko ka yi responding daga baya, ko kuma ka yi follow up, ko kuma ka yi reading ka karanta shi ka sassanya su. So nan wurin in kana so kana iya ka goge sauran waɗanda ba su da muhimmanci, in ka tashi gogewa kawai za ka latsa wannan ne duk za su bi su wannan I see highlighter, sai ka latsa wannan abun na ƙasa kai achieving ɗin shi. Idan ka achieving duk za su tafi, za ka yi saving wani space ɗin baki ɗaya. So idan kuma ka tashi waɗannan ne za su tafi waɗannan ba za su tafi ba. Misali let's say ka duba wannan ka gama da shi ka yi karanta shi, misali na buɗa shi na karanta shi, so ina da buƙatar in fitar da shi daga wannan ɗin daga label ɗina, sai in latsa ga wannan mark as read nan wurin. So kun ga na yi reading ɗin shi, sai in cire shi kuma daga wannan ɗin in yi achieving ɗin shi. So I'm sorry, ka yi deleting ɗin shi ba ka yi achieving ɗin shi ba. Da na sanya na yi deleting kun ga zai tafi haka da lafiya. Sannan kuma nan idan misali ka yi adding emails da yawa a cikin label ɗaya, misali ka yi adding emails da yawa sai suka ciccika ma nan sai ka ta faman scrolling. So kawai kana tashi nan za ka sanya ka yi hiding ɗin shi. Da ka tashi awaiting response ka taɓa zai buɗe gaba ɗaya sai ka duba shi, sai ka duba wanda za ka duba. So wannan shi ne yanda za ka ajiye important emails da ka fidda su daga cikin emails masu yawa wanda don kar su shige emails ɗin da suke da buƙatar attention ɗinka, sannan kuma kai baka da lokacin da za ka yi responding, sannan ko kuma kai follow up sannan haka da sauransu. To wannan shi ne ƙarshen bidiyon tamu insha Allahu. Ina fatan wannan bidiyon za ta amfane ku na separating emails ɗinku masu muhimmanci daga marasa muhimmanci, saboda ku ba masu muhimmanci lokacin ku a lokacin da kuka samu lokaci insha Allah. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, kada ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku yi comment, kuma ku yi sharing bidiyon a group ɗinku
domin wannan shi ne kaɗai zai ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku videos masu muhimmanci wanda za su taimake ku ga businesses ɗinku insha Allah.